Shugaban kungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na Afirka Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo Lamido Fulbe ya yi kira ga dokacin matasan Fulani 'ya'yan kungiyar da ke fadin kasar nan da su bayar da cikakken goyon baya da haɗin kai wajen ganin an gudanar da dukkanin zabukan shekara ta 2023 lami lafiya cikin kwanciyar hankali a ko'ina a fadin kasar nan. Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo ya yi wannan kira a wata ganawa da yi da matasan Fulani 'ya'yan kungiyar daga sassa daban-daban na kasar nan a hedkwatar kungiyar da ke tudun wada Karun jihar Nasarawa. Shugaban kungiyar ya buƙaci matasan Fulanin na kungiyar da su koma jihohinsu tare da jawo hankula da kuma wayar da kan 'yan uwa Fulani makiyaya akan bin dukkanin dokokin zabe da na ƙasa baki daya. Haka zalika kiyaye kansu daga fadawa tarkon dukkanin waɗansu mutane da ka iya jefa su a cikin rikice-rikicen zabe kowane iri a duk inda suke. Alhaji Bello Bodejo ya kuma ja hankalin matasan Fulani makiyayan da su tabbatar da sun je sun kada ƙuri'unsu lami lafiya, su kuma kiyayi dukkanin wata hanya da za a yaudare su wajen shigar da su bangar siyasa ko wasu rikice-rikice ko da nawa za a biya su kafin zaɓe da lokacin gudanar da shi da kuma bayansa. Matasan Fulanin sun baiwa shugaban kungiyar tabbacin yin biyayya ga dukkanin kiraye-kirayen da ya musu tare da komawa domin isar da saƙon nasa ga sauran 'yan uwa Fulani makiyaya maza da mata da ke jihohi daban-daban na ƙasar nan domin isar da saƙon nasa ga sauran 'yan uwa Fulani makiyaya maza da mata da ke jihohi daban-daban na ƙasar nan. Kungiyar ta Miyetti Allah Kautal Hore dai tana da ɗimbin mambobi masu biyayya a gare ta a ƙasar nan da ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo Lamido Fulbe.